Barkanmu da warhaka. Ni ce mai sunar Sarauniyar Labari TV Hausa. A yau za mu yi maganar gwamnati. Gwamnati, baba ya sauka, Tinubu ya hau. Komai na ta karuwa. Mai inda za ka je a da 50, yanzu 200. Za a yi magana masara ne, dawa ne, wake ne, waken soya ne, kai komai ya yi tsada. Mutane suna mutuwa, mutane na jin yunwa. Laifin daga wurin gwamnati ne ko daga wurinmu ne? Ya ku jama'a, ina so mu ji zuciyan kowa. Ku aiko da sakoninku a wannan tashar namu, ku biyo mu a wannan tashar namu na Labari TV Hausa.